Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata bamisiriya a CAIRO kashi na 12. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa ita ma ta kalle ni tofa gani ga Samra ga kuma damar da na daɗe ina nema. Kawai Samra sai ta buɗe baki sai ta ce min, Samra ta tambaye ni don Allah ya sunana. Sai na tuna cewa fa ashe duk abin da ake cikin nan ban taɓa faɗa mata sunana ba. Sai na ce mata ta canka a ganin ta me sunana. Ta yi murmushi sai ta ce min ita san bata iya cankar abu ba, amma don Allah kawai na faɗa mata sunana. A nan ne bayan na gama ja mata rai mun yi raha sai na ce mata sunana Shamsuddin. Ta ce Shamsuddin? Na jaddada mata na ce mata kwarai. Daga nan sai ta ce Shams, El Shams. Sai kuma ta tambaye ni ko na san ma'anar sunana. Na ce mata kwarai na sani. Ta gyaɗa kai tana murmushi sai kuma ta ce min amma fa ita El Shams za ta dinga kirana, ma'ana rana a Hausance. Ta tambaye ni ko na san dalilin da yasa ta zaɓi kirana haka. Na ce mata a'a, shine take faɗa min cewa ni rana ne a wajenta domin na haska mata zuciya. A wannan lokaci na rasa me nake ji, matuƙar farin ciki ne, shauki ne, ko kuwa zaucewa zan yi. Amma sai na cije tare da rike hawaye daga zubowa daga idanuna. Na ɗago kai na ce mata, amma kin kuwa tabbatar da abin da kike faɗa Samra? Cikin wani washewar fuskar nuna jin mamaki ta juyo tana tambaya ta ko ta ya aka yi na san sunanta, sannan ta ya aka yi na san gidansu. Sai na ce mata ai zuciya ta ce ta yi min jagora zuwa gidanku. Tana kallon ƙasa kuwa nan take sai ta ɗago fuskarta cike da murmushin farin ciki da annurin zuciya. Hallau dai cikin ƙaguwa ta sake maimaita min tambayar ta kan cewa ko ta ya aka yi na san sunanta da kuma gidansu. Na ce zan faɗa mata, amma dole ni ma sai ta faɗa min wani abin da nake son na sani. Dan Allah aurenki na zo na tarar ake taron yi ko kuwa menene? A wannan lokaci kamar yadda farin gajimare yake rikidewa ya kuma bakin hadiri, haka fuskarta ta rasa shekinta, idanuwanta suka rasa walwalinsu, kawai sai sun kuyar da kanta ta yi. Muka yi jigun ba wanda ya ce ufan. Jimirin ya kai wani matsayi da har na fara jinjina wani irin tashin hankali ke dakona, haka zalika wani irin kuka zan sha. Abin da ta faɗa min a wannan lokaci saura kaɗan na sake sumewa saboda girgiza ni da maganar ta yi. Ce min ta yi, El Shams, ba ni ce zan yi aure ba. Abin bai yi min ma'ana ba ko kaɗan, amma sai na cije na ce mata kamar ya bake bace ke da ko a mafarki na ganki sai na gane ki. Ban ƙarasa magana ba sai ta datse ni ta ce min, ‘yar uwata ka gani, mu ‘yan biyu ne. Wayyo Allah na sai na ji wani sanyi, sa'ida da sa'ada duk a lokaci guda. Ai kuwa nan take duk wani karsashi na ya dawo. Na ce mata amma gaskiya kamanninku ya ɓaci. Ta kyalkyale da dariya. Sai kuma ta ce min tana so ta yi min wata tambaya. Na ce mata ina sauraron ta. Shine ta ce min me yasa? Hankali na ya matukar tashi a lokacin da nake tunanin cewa aurenta ake yi. Ban san me yasa ba a daidai wannan lokaci sai na ji na togaci tambayar ta da wata tambaya inda na ce, Samra, kina so na? Kamar ba tambayar ta nayi ba, sai ta sake dawo min da waccan tambayar. Na kalli sama, na ja dogon numfashi ina auna kalamaina. Daga nan kawai sai gani ne na kalli cikin idanunta. Na ji ina furta mata cewa ana bahibbik mood ya Samra, ma'ana ina son ki kamar zan mutu Samra. Ƙarshen fita na 12 kenan na dogon labarin soyayyata da wata bamasiriya a CAIRO daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.